Assalamu alaikum warahmatullahi wa fatan kuna lahiya. Zancen cewa Niger ta mai da kamfanin Somayir, kamfanin tonon uranium, wanda kashi 63 na wannan kamfanin hannun jarin kamfanin Orano ne, sannan da Nigelec kuma mun yi sabon ambassador a Cote d'Ivoire. To da farko dai Niger yanzu daga wannan Conseil des Ministres da ya hito, Niger ta aika sabon ambassador ce mace zuwa ƙasar Cote d'Ivoire, kuma kenan nan ba da jimawa ba za ta je ta fara aikinta. Kenan 'yan Cote d'Ivoire gare ku yanzu kun yi sabon ambassador, Allah ya sa alheri ne zuwanta gare ku, ta zamanto da cewa tana kula kuma za ta shahe ma duka Nigerian kinmu da suke Cote d'Ivoire hawayen koke-koken su na neman gyara da suke yi. Sai zancen Somayir. Somayir kamfani ne na ƙasa, kamfani ne aka kirkiro shi don ya rika tono uranium. To sai zamanto kamfani ne yana kasan kamfanin Orano a River Ada, su suke da kashi 63.4 a cikin shi. To duka wannan lokacin Somayir da har kome na kama in kuna tune yanzu dai Somayir ake magana, kamfanonuka ne kasan Orano. To Niger ba kai tsaye bane kawai yanzu ta zo ta ce ta mai da Somayir kamfani na Niger. Ta yani a ce Orano take da kashi 63 amma Niger kawai kai tsaye ta zo ta amshe mata wannan abun. Ya ne to zancen ka'idodi na tafiya, tun da harkan takarda ne ba harkan hinkari ba ne. To cikin bayanin Conseil des Ministres duka dalilai da duka hujjoji na Niger ya hito na cewa Niger tana da gaskiya ta amshe ma Orano wannan abun, kuma ta mai da kamfanin Somayir kamfani ne 100% namu na ƙasar Niger, a hukumar Niger yake, mu zan mu nemi wanda zan mu saida. Cikinsa akwai cewa Orano shekarun da ta yi duka yawan uranium da ake tonawa ma ba ta faɗin gaskiyance abin da take yi dawa. Zancen sai da uranium, Orano ita ce take sai da fiye da kashi 80 a cikin shi, kuma sauran kamfanin kawai bai huce kashi 9 ba da suke sai da kasuwancin shi. Zancen kula da gefen da ake zubda abubuwa wanda suke ɓata ƙasa a wajejen Arlit kenan, Orano ba ta kula da wannan ba. Karewa da karar Orano bayan an yi juyin mulki a Niger da zuwan CNSP, sai ta kwashe duka ma'aikatanta étranger, ta tsaye da aiki kenan, kuma ta kwashe duka ma'aikatanta étranger ba tare da ta sa wasu mutane ba don su ci gaba da aikinsu, abin da ya sababin tsaye da aiki a Somayir gaba ɗayan shi. Bayan shi kuma da wani lokaci Orano ta kai karar Niger ga Majalisar Kasuwanci ta Duniya, sannan kuma Orano ta cire Somayir daga system kinsu global, system kinsu wanda duka ana sani ya ake kenan, sun ma hidda su daga cikin harkokin da ake tafiya. Abu wanda ya kawo cikas da yawa a cikin Somayir, matsala ga ma'aikata, matsala ga aiki, matsala ga ƙasa, sai zamanto Niger dole ne ta ɗauki decision. A December na 2023 Niger ta amshe lasisin hiddo uranium daga kamfanin Orano, sannan kuma yanzu Somayir ta zamanto 100% a hannun Niger take. Yanzu Niger ce take da inci ta nemi suwa za ta yi kasuwancin tono uranium da su. Niger ce take da inci ta samu ma'aikatan da za a zo a kawo. Niger ce kuma za ta yi farashin shi na uranium kimiyya da za a saida. Kuma kam karin abu da abun da ya shafi wannan uranium shine na cewa majalisin Somayir gaba ɗayan shi an rushe shi, amma dai za su ci gaba da aiki a lokacin da Niger za ta kawo sabon majalisi. Wannan abun da yake tafiya bisa harkan uranium kenan, da fatan zan mu ga bunƙasa arziki, tun da yanzu a ce kamfani ne namu na ƙasa. Hukuma ya kamata ta yi tunani ta diba da wata ƙasa ce ko kuma da wasu kamfanonuka ne zan mu yi mu'amalan tonowa da sai da uranium don amfanin ƙasa, don amfanin 'yan ƙasa. Sai zancen za a yi taro na matasa, za a fara shi 27 Juin. Wannan taro ne na matasan ƙasashen IAS da kuma ƙari ƙasar Togo da ƙasar Chadi, da kuma akwai wasu jenis da ake kiran su Pan-African, masu yi dan Afirka kenan, na ƙasashe daban-daban, su ma duka za su zo a Mahatma Gandhi cikin wa'annan taron. Hadafin wannan taron shine wayar da kan matasa, taso da matasa don su san haɗarin da yake gabanmu na kamawa a gyara. Wannan abu da za a yi shi tare da shugabancin Minister tamu ta Jeunesse et Sport. Niger gyara kuma na hanyoyi, amma RN4 Fariye da Tera za a yi gyaran hanya kusan kilomitar 112, sannan kuma Zandar Maradi akwai za a yi gyaran hanya na kilomitar 247. Kuma Niger sun ɗauki decision kin gyaran hanyoyi na duka
wurare wanda akwai arzikinmu kenan ana shiga da hitarwa, kenan akwai ƙarin cewa hanyoyin Agadez, Arlit, Tawa da sauransu nan duka sai an gyara su, tun da hanya da zaman lafiya su ne farkon tashi don ci gaba don bunƙasa arziki. Yan labaruruka namu na yau Juma'a kenan, sai mu haɗu da ku da ƙarin labari. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.